matasa ne da ya san ya kamata dan amana ne dan halas ne da karfin jikin sa wanda ya san darajar talakawa wannan tafiyar da muke yi shine ake kiran a daidaita sauri domin ta ne ku da kyau ina ƙara kira gare ku a ƙara tsayawa tsayin daka kowa ya je gida mai zuwa gona ya je gona mai zuwa kasuwa ya je kasuwa mai zuwa filin kwallo ya je filin kwallo a je a yi tallan yaya Bello a ce an gan wani farin zaki a jihar Kogi wanda ya zo da zai taimake mu a Nigeria ya karar mana da damuwan tashin hankali da zaman lafiya da rashin zaman lafiya lokaci ya yi da za mu tashi mu matasa mu tsaya mu namu da ba za mu bar waisu tsofaffi a waisu gudu da bai kamata kuma ba su kai mu yawa suna danne mu suna hana mu samun walwala da abubuwan da ya kamata ga mu matasa to yaya Bello ya zo shi garkuwan matasa yaya Bello ya zo sabon lokaci yaya Bello ya zo farar rana mai haske yaya Bello ya zo iska mai sanyi da daɗi yaya Bello ya zo matasa duk mu tashi wurin gumi namu Allah ya ba mu nasara matashi insha Allah ya ya dan Bello Avila ni ba da jahun ka akwai shugaban wannan hadaka zai kadamar da chairman da BOT daga nan kuma sai mai girma ya jawabin sa sannan sai mu zo mu rufe insha Allah abu ga mi gare jahun sai zo malam abu usman jahun abu commander aji ya zo wanda sai mai jahun da sunan Allah mai rahama yaje ga yi zamu kaddamar da jagoran mu Pharmacist Abdul Karim Asoko Jamiu a matsayin chairman na BOT ne wannan coalition of Yahya Bello support organization ta Jigawa State shugabannin na guda 13 su dan jeru a nan tukunin Allah a gurgu